Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyana. Sunana Adamu Zango kamar yadda kuka sani. Albishirinku mutanen Billiri Local Government. Ina yi muku albishir da cewa zan shigo garin Billiri domin gabatar da wasan sada zumunci kamar yadda muka saba zuwa wurare daban-daban kowane lokaci. Insha Allah za mu gabatar da wasan ne a Garden Park da ke garin Billiri ranar 6 ga watan August da za mu shiga, sannan kuma da misalin karfe 4 za mu gabatar da wannan wasan. Wanda ya dauki nauyin wannan wasan shine Sulaiman, cikakken dan garin Billiri. Da haka kada ka bari a baka labari, kamar yadda na faɗa muku, Garden Park da ke garin Billiri da misalin karfe 4 ranar Asabar 6 ga watan August. Da haka kada ka bari a baka labari, sai kun zo. You're safe, now you're here in my arms. I think that you should know that together